To yau ma gyara ne ga rubutunmu na Hausa, kuma ga wani rubutu da na ci karo da shi a Facebook. A nan akwai kalmomi da aka haɗe waɗanda ya kamata a raba. Wata babban matsala da rubutun Hausa ke fuskanta musamman a kafofin sada zumunta na intanet. Idan za a yi gyara ga wannan rubutun bisa kiyaye ƙa'idar rubutu, ga yadda ya kamata rubutun ya kasance. Amarya ta cinye taliya leda ɗaya. Ango ya kalle ta ya ce, amma ba haka za a yi rayuwar nan ba ko? Duk da cewa gyaran kaɗan ne, amma yana da kyau a kiyaye ƙa'idar rubutu domin sauƙi ga mai karatu da kuma martaba harshen. Ga wani bayanin shi ma a Facebook. Nan ma an haɗa wasu kalmomi waɗanda ya kamata a raba, amma ina ganin ga yadda ya kamata rubutun ya kasance. Tun jiya ake ruwa, idan an ɗauke bai wuce minti 20 ya dawo. Yau ko minti 20 ɗin ma ba a ɗaga ba. Allah ga in kirifto. Idan kun lura akwai bambanci da asalin rubutun musamman yadda aka raba kalmomin da marubucin ya haɗe. Ga wani saƙon shi ma a Facebook. Allah ya gani ni Manchester City nake so ta ci Tottenham yau 3-1. Kun ga yadda aka ba kowace kalma haƙƙinta saɓanin asalin rubutun. Don haka kamar yadda muke kishin harshenmu, yana da kyau mu gyara rubutunmu na Hausa. Mu tara a bidiyo na gaba.